Amincin Allah ya tabbata a gare ki Rabi'atu Umar Fulani. Kai daga jin haniniya kallon wannan baiwar Allah ka san lallai Fulanin ne aka bayyana. To ya zama dole a kwashe gaisuwa mama domin faranta wa al'umma da kike ta yi. To wa'annan hotunan ma ba ta kika yi na barka da sallah ba ne musamman ga marayu da marasa galihu? So har da masu galihun kwaɗayin kallon ki suke yi. Farar Bafulatana, farar Fulani, basarakiya. To wannan duk barka da sallah ce daga Sarauniya Foundation. Kai mata da tambaya kuke, to sai na gaya muku me ake sha? To ruwan zanzan ne a tofa addu'a a sha, a je kuma a yi dawafi a roƙa mana Allah ya rufa mana asiri ya sitira, Allah kuma ya jan gora, mu ko mu ce Allah ya bada ikon ci gaba da faranta wa marayu da ake yi. To mama, duk da kin ce wannan kwalliya kin yi ta ne saboda marasa galihu da marayu su ma ki taya su bikin sallah, kin ciyar da azumi, kin yi musu tufafi. Ubangiji Allah mai yalwata arziki, Allah ya taimaki gabanki da bayanki baki. Ya ji ɗaukawa mai.